Shaidawa da take tsirar da wanda ya faɗe ta kuma ya aiki da ita daga shiga wuta, kuma take wajabtar da shiga aljanna ga wanda ya tsare ta. Kuma na shaida lallai annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzonsa ne wanda Allah ya karfafe shi da mu'ujizoji da hujjoji. Tsira da aminci Allah su tabbata gare sa da halayensa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansa da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan ka yawa musulmi, idan za ku iya tunawa satin da ya wuce mun haɗu da ku kan huɗuba da take ɗauke da hukunce-hukuncen sallar jami'i. Yau kuma wannan haɗuwa ta mai albarka za mu tattauna da ku ne akan sharuɗan sallah guda tara. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala fili da ɓoye, sannan mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya umarni wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani da a tsaye da sallah, sannan ya yabo mai kyau ga waɗanda ke tsaye da sallah, sannan ya alƙawalin cikakken lada da kuma samun tsira daga azaba ga dukkan mutanen da suke tsaye da sallah. ‘Yan uwa musulmi, to me ake ce mu tsaye da sallah? Tunda halshen Qur'ani shi kullum ba cewa yake a yi sallah ba, cewa yake a tsaye da ita. Abin da ake ce matsayi da sallah shi ne zuwa da ita kamar yadda Allah ya umarni a zo da ita a cikin lokacinta, kuma da yin ta cikin jam'i a masallatai, sannan kuma a yi ta tare da cika sharuɗanta da rukunnanta da wajibanta da abin da ya sauƙaƙa na sunnoninta. Wannan shi ne abin da ya ƙara ƙarfafa mu da cewa ya zama tilas ga kowane musulmi namiji da mace mu san hukunce-hukuncen sallah, mu san abin da aka shar'anta a cikin sallah, sannan mu san kuma abin da ke ɓata sallah ko kuma abin da ke rage mata lada. Sai dai kash wasu sashin mutane da dama suna da ƙoƙarin sallah kuma suna tsammanin cewa su sun yi sallah, amma a mahangar shari'a ba su yi sallah ba. Saboda mi? Saboda sun jahilci hukunce-hukuncen sallar, kuma sun jahilci abin da ke ɓata sallar, kuma sun jahilci abin da ke inganta sallar. Shi ne sa ire-irensu ne Allah ya ishara a cikin suratul ma'un, ya ce bone ya tabbata ga wasu masallata su ne waɗanda suke raukana daga sallarsu. Raukana daga sallah shi ne yin ta bayan lokacinta ya fita, ko kuma ƙin yin ta cikin jami'i, ko yin ƙoton kuciya, ko kuma yin sallah ba tare da iliminta ba. Kenan duk wanda ya yi sallah ba tare da ilimin sallah ba, to zai shiga cikin wannan wailin da Allah ya la'anci waɗanda suke yin sallah. Ga su sun yi sallah amma kuma sun haɗu da la'anar Allah. Saboda mi? Saboda ba su san hukunce-hukuncen sallah ba. ‘Yan uwa musulmi, ya daga cikin abin da yake da muhimmanci a kanmu, ko ya zama wajibi gare mu, mu san sharuɗan ingancin sallah. Domin shi sharaɗin ingancin sallah, in aka samu ɗaya daga cikin sharuɗin ya samu matsala, to sallah za ta iya zama ba karɓa ba a wajen Allah. Domin sharaɗi na sallah yana tsayawa ne a kan ingancin sallah. Shi ne sa malamai suka ce abin da ake ce ma sharaɗi shi ne abin da ke lizimta rashin shi, yana lizimtar rashin shi aikin. Malamai sun haɗu cewa lallai ita sallah da kuke ganin ta tana da sharuɗa guda tara. Kuma sun ɗebo waɗannan hukunce-hukunce na sharuɗan ta guda tara ne a cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah. Sharuɗan nan guda tara ga su kama haka. Na farko shi ne musulunci, na biyu hankali, na uku rarrabewa, na huɗu ɗaukewa hadisi, na biyu gusar da najasa, na shida surta laura, na bakwai shigar lokaci, na takwas shi ne fuskantar gabas in za a yi sallah, na tara shi ne yin niyya. ‘Yan uwa musulmi, mu ɗauki sharaɗi na farko. Sharaɗi na farko shi ne musulunci. Shi musulunci shi ne sharaɗi na ingancin kowace ibada. Domin kafiri duk ibada da kafiri ya yi, komin kyanta Allah ba zai ansa ba. Babu wata ibada da kafiri zai Allah ya ansa. Sadaka ce, ko tausayawa ne, ko jinƙai ne, ko yin aikin alheri ne, ko gina masallaci ne, ko taimaka ma gajiyayyu ne, ko taimaka ma makahi ne. Duk wani aiki da kafiri zai yi na jinƙai, Allah bai ansa wannan aikin. Kamar yadda Allah ya ishara a kan wannan cikin Ƙur'ani wurare da dama kaɗan daga ciki a cikin suratun Nur aya ta 39, inda Allah ke cewa waɗanda suka kafirta ayyukansu a wajen Allah hawa kamar ƙawainiyar rana ce wadda take haska faƙo ko kwalta. Mai jin ƙisa sai ya tsammanin garuwa can, sai ya je wurin sai ga babu komi. To haka nan kafiri duk ibada da zai yana tsammanin
gobe zai samu lada, sai ya ji a wajen Allah sai gabe da lada, komai saboda kahurci. Hakanan kuma a cikin suratul Zumar aya ta 65 Allah na cewa lalle kai manzo Allah idan kai shirka wallahi ka bata aikinka, kuma sannan zaka kasance cikin hasararru. Wannan na nuna mu ashe duk wata ibada tana buƙatar cikakken musulunci kamin a karbe ta. Shi ne sai muka dawo cikin gida, ba wata ibada da musulmi zai Allah ya ansa inda yana shirka. Matuƙar kana zuwa wajen bokayi ko malaman duba, ko kana tsafe-tsafe, ko kana canfe-canfe, ko kana bauta ƙababbara, ko kana haɗa Allah da wani wajen bauta, to wallahi duk ibada ka komin kyanta Allah ba zai ansa ba. Domin sharaɗin an san ibada shi ne tauhidi, tauhidi kuma shi ne musulunci. Yawa musulmi, sharaɗi na biyu shi ne hankali. Allah bai ansa ibada mawukaci, Allah bai ansa ibada wanda ya suma, Allah bai ansa ibada cikin bacci. Da yawa wani zai iya ibada cikin bacci, yana bacci sai ya gan shi yana sallah, ko ya gan shi yana ɗawafi, ko gindan Ka'aba, ko kwana kai kana ɗawafi, Allah bai ansa wannan ibada da saboda bacci kake. Haka nan Allah bai ansa ibada mai magi, mai maye, wanda ya sha ƙwayoyi, ko ya sha shalasha, ko ya sha daga. Sallar shi ba za ta inganta ba, duk wata ibada ta shi inda yana cikin mayan nan Allah bai ansa ta. Shi ne sa shaye-shaye, da zarar mutum ya kai kan shi shaye-shaye, to ya kashe rayuwar shi baki ɗaya. Domin shi shaye-shaye wani mataki ne da ɗan adam ya kai kan shi sai kange kan shi tsakanin shi da Allah. Matuƙar kana shaye-shaye ka shiga cikin maye, ba wata ibada da za ka yi Allah ya sa. Ko sallama ka haɗu da wani kai mai, wallahi Allah bai baka lada, inda kana cikin magagi. Saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin surat Al-Imran, ya ce ku wanda kuka imani, kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye, sai kun san abin da kuke faɗa. Kaga ba ce a kai gare ku yi sallah ba, ko alwalla gana mutum ya in ya san yana maye, balle har ya je ga sallah. Kuma ya tabbata ga hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce an ɗauki alƙalmi kan mutum uku, ba a rubuta lada, ba a rubuta zunubi. Ƙaramin yaro ba a rubuta mai lada, ba a rubuta mai zunubi sai ya balaga. Ko wani aikin alheri sai dai a rubuta lada ga wayan shi. Mahaukaci shi ma ba a rubuta mai zunubi, ba a rubuta mai lada. In ya yi saɓo ba zunubi, in ya yi aiki alheri ba lada. Mai bacci shi ma ba a rubuta mai lada, ba a rubuta mai zunubi. Wata rawaya sai Annabi ya ce mai magagi wanda ya sha giya, ko ya sha shalasha, ko ya sha daga, to duk ibada da ya Allah ya ansa. Da haka matasa ku ji tsoron Allah, ku nisa ta kanku daga shaye-shaye. Kuma za ka iya gasganta wannan, za ga duk wanda aka jarabe shi da shaye-shaye, to za ga ko sallah bai yi, kullum za ka yana nesa da harkar addini, da ya san ba tashi wace. Da haka duk wani mai shaye-shaye ya zama wajibi gare shi ya tuba, don ya samu in yi ibada Allah ya ansa. Domin Allah bai ansa duk wata ibada da in dai akwai sauran magagin abin da ya sha, in dai akwai sauran maye na abin da ya sha, ya yi ibada Allah bai ansa. Sharaɗi na uku shi ne yaro, shi ma yaro wanda ba mumayyazi ba, wanda bai kai shekara bakwai ba, ba a umurta shi da ya sallah. In ma ya yi sallah, to sallah dai ba wata ingantatta ba ce. Amma idan yaro ya zama mayyizi, ko da bai balaga ba, ya kai shekara bakwai, to zai iya yin sallah. Kuma in ya yi sallah, za a ansa da sunan ya yi nafila, ba da sunan ya yi faralla ba, tunda ba a aza mashi faralla ba. Wasu kuma malamai suka ce duk ƙananan yara da muke zuwa da su masallaci, ba a aza musu yin sallah ba, amma abin da ya sa ka ce mu zo da su don su saba. Kuma in sun yi sallah, mu uwayen da muka zo da su, mu za a rubuta maladat. Kagan ka zo masallaci da yaranka guda biyar, baccin sallah ka kana da sallah mutum biyar. Saboda wani hadisi ingantacce, Annabi ya ce ku umarci yaranku da su rinƙa yin sallah in suna yan shekara bakwai, sannan ku yi masu bulala in ba su sallah in sun kai shekara goma. Duk yaron da bai yi shekara goma bai sallah, to Annabi ya umarci baban shi da ya mai bulala don ya tsoratar da shi. Sannan Annabi ya ce ku bambanta masu wajen kwanciya in sun kai shekara goma. Kada ka yarda yaranka in shekara goma suna kwana wuri guda. To sai malai ya ce wannan al'amarin na umarta yara su yi sallah, da yi masu bulala in ba su yi ba, da raba masu makwanci in sun shekara goma, mafi yawan mutane yau sun shagaltu ba su yin haka nan. Mafi yawan yau za ga mutane ba su umarta yaransu da su yi sallah, sannan in ba su yi sallah ba, ba su yi masu bulala.
to wallahi ku sani sai Allah ya tambaye ku akan wannan wajibin da ya azama ku akan wannan amana da ya azama ku ta kula da yaranku da matanku to wallahi sai Allah ya tambaye ku gobe kiyama dan haka mai kokari mu tsara wannan amana din duk da sallah bata wajaba ga yaro ba to amma dai in ya kai shekara 7 mu sa yayi in ya shekara 10 ma bai mun mai bulala mu bambanta su a wajen kwanciya danga da su tashi da cakudede na ta tada mara sakin yawa musulmi daga cikin sharuɗin sallah guda 9 sharadi na 4 shine tsarki tsarki ya kunshi in mutun zai sallah sai ya alwala babu sallar da tsari ko bayan gari to Allah bai an san wannan sallar ko jikin shi ko kuma inda kake sallah wurin akwai najasa sai kai sallah sama najasa to shi ma Allah bai an san wannan kuma inda tabbata hadisi wata rana manzo Allah yana bada sallah da takalman shi guda 2 yana cikin sallah sai malaika jibril ya zo ya ce mashi takalminka wannan da najasa sai annabi ya cire sai sabbai da ke bayan su ma suka cire kai jibril ne ya zo ya ce mana akwai najasa sai na kusa domin ba a yin sallah da najasa haka nan ne kenan najasa ta jiki ce ko ta abin da ka sanya ce ko ta wurin da kake ne kamar yadda wani bawan Allah ya taba zuwa masallacin manzo Allah yayi tsari a cikin masallaci sabai suka yi ta mai tsawa bayan ya gama sai annabi ya sa aka zuba ruwa masu yawa don gusar da wannan najasar yawa musulmi sharadi na 6 daga cikin sharuɗin sallah shine suturta al'aura ba a yin sallah ba tare da an suturta al'aura ba Allah ya umarci musulmai su suturta al'aurarsu lokacin da za su yi sallah amma Allah ya kira ita al'aurar matsayin wasu ya kira matsayin ita surar kwalliya kamar yadda ya wada cikin suratul arabi aya 31 yace ya ku ɗayan annabi adam ku riƙi ƙawarku lokacin da za ku yi sallah lokacin kowace sallah malamai sun yi ijma'i akan cewa duk mutumin da ya yi sallah ba tare da riga ba ko ba tare da wando ba ko kuma al'aurar shi ta bayyana to bai da sallah suka ce al'aurar namiji tana kamawa daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa daga cibiyar mutum zuwa gwiwar shi to in yayi sallah wani daga cikin waɗannan ya bayyana to sallar shi ta lalace domin an rasa sharadin sallah sharadin sallah shine surta al'aura ba makawa ga kowane mai sallah ya sa kaya cikakku domin gabatar da ibada sunna ce ta manzon Allah mutum ya kwalliya ba inda ake so kwalliya ka nuna kai mai kaya ne ko kai mai kwalliya ne ko ka kashe kayanka irin wurin sallah Allah na son in zaka yi sallah ga ka caba ado ka zo ka duka da wannan adon ka gaida shi to da dama za ka ga wasu suna wasa da wannan umarni na kwalliya a wajen sallah akwai ma gayon da su in sun yi kwalliya ba su son su yi sallah akwai kayan da ba su iya duka su gaida Allah da su sai dai su taya da su cikin gari wannan kuskure ne ita kuma mace jikinta baki ɗaya al'aura ne na ka ita mace in za ta yi sallah baki ɗaya ake so ta lullube jikinta in banda huskarta da tafinta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa sallar mace ba ta inganta ba in wani abu ya bayyana wanda ba tafinta ba kuma ba huskarta ba yace idan mace ta yi sallah sai a ga ƙawahonta sun yi to ko da tsohuwa ce Ibn Taymiyyah ce sai a sanar da ita cewa ai bai halitta mace na sallah ƙafa tana hitowa waje idan aka koyar da ita kuma ta ci gaba da yin sallah haka nan to ya ce sallar ta bata ta ce bata da sallah dan bata cika sharadi ba haka ya zama tilas matan da ku ji tsoron Allah ku sani cewa in za ku yi sallah ana son ku sa riga mai tsawo ku daura zani sannan ku sa safa sannan ku kawo hijabi mai tsawo har ƙasa ku sanya ta yau da dama matan suna sakaci da wannan zaka ga mata na sallah amma ƙafa su waje damcin hannun su waje zira'in su waje ko wata in ta yi ruku'i ko sujjada saboda dan hijabin ta sa ba wanda ya taka kare kare bane sai kaga kana ganin kafarta wata kuma tana ganin ita tsohuwa ce ba matsala to ke tsohuwa ai Allah na bukatar ibada ki ke ma yanda Allah yake bukatar ibada yarinya haka yake bukatar ibada tsohuwa hasali ma ibada tsohuwa ita ne kamata mata kara yawaita dan ita take gab da koma a wajen Allah dan ka mata ku yi hattara ku gyara duk mata da ta yi sallah hannunta
da kafa da huskar ta su kadai ne ake so a gani waje, amma in ta yi da wani abu ya bayyana ba su ba, to sharadin sallah ya rogaje. Ita kuma sallah da zara babu sharadi guda to babu sallah. Allah ya ba mata mu ikon gyarawa. Yan uwa musulmi, daga cikin sharadin sallah shine shigar lokaci. Ba a yi sallah sai lokacin ta yi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul nisa aya ta 103, yace lallai sallah ta kasance akan mu'minai wajibi ce mai kayyadaddan lokaci. Kowace sallah tana da lokacinta da take hawara da kuma lokacin da take hita. To wajibi ne ga musulmi ya san lokutan sallah harkonsu da ƙarshe, wanda wannan huduba ta gabata kan wannan. Mun yi bayani kan lokutan sallah guda biyar. Shi ne sa shari'a musulunci ma ta shar'anta kiran sallah don a sanar da mutane cewa lokacin sallah ya yi. Ɗan uwa musulmi, daga cikin sharuɗin sallah shine huskantar gabas, ma'ana huskantar Ka'aba. Idan mutum ya yi sallah ya dibi yamma, sallah shi ba ta yi ba, ko ya dibi kudu ko ya dibi arewa, musamman a mu nan Najeriya dole in za ka yi sallah ina za ka diba gabas. Saboda Allah ya ba da umarni a dibi gabas a cikin suratul Baqara aya ta 144, yake cewa mu manzonsa, ka juyar da huskar ka ɓangaren gabas, kuma ku juyar da huskar ku kuma biya manzo Allah ɓangaren masallacin harama. Kuma Allah ya ce duk inda kuke a cikin duniya to ku rinka juyo da huskokinku kuna diban Ka'aba idan za ku yi sallah. Naka ana gane gabas da abubuwa da yawa. In baka san gabas ba sai ka tambayi masani ya nuna maka. Ko ka yi amfani da alamomi na taurari ko na rana ko na wata ko duwatsu ko iska ko ƙwarama. Domin mafi yawan ana iska shi galibi iska, ko dai ya hito daga yamma ya gabas ko ya hito daga gabas ya yamma. Mafi yawan iska haka yake, kaɗan ne ake samun kudu da arewa. To ta hanyar iska ma za ka iya gane gabas in ka samu kanka cikin daji inda ba ka iya ganewa. Kamar yadda Allah ya bamu labari a cikin suratul An'am aya ta 97, yake cewa shine wanda ya sanya taurari a cikin sama don ku samu shari'a da su a cikin duhun dare da duhun sarari. Yan uwa musulmi, daga cikin sharuɗan sallah na takwas, na tara shine niyya. Ita niyya shine kuduri a cikin zuciyarka cewa za ka yi aikin ibada don neman kusanci zuwa ga Allah. Dukkan wani aiki yana buƙatar niyya, kamar yadda Annabi ya faɗa mu cikin hadisin nan mashahuri wanda dukkanin mu muhaddace shi, inda Annabi ke cewa innamal a'malu binniyat, sani kadai ayyukan da Allah yake yarda da su ayyukan da aka yi niyya wajen yin su. Kenan duk aikin da aka yi babu niyya ba ruwan Allah da wannan aikin. Shi yasa cikin hadisin Annabi cewa kuma kowane zai samu ladar irin niyyar da yi. In niyyar ka ta ƙwarai ce to shikenan za ka samu lada ta ƙwarai. In niyyar ka ta banza ce to kaga za ka samu zunubi. Shi dai ku sani ita niyya aikin zuciya ne. Bid'a ne mutum zai yi wani aiki ce na yi niyyar yin kaza. Kamar da makarantun mu ana karantar da mu kowace ibada sai an faɗa mu niyyata. Sallar azhar ce sai ka ce na yi niyyar yin sallar azhar farilla. In ma dalili ne sai ka ce kuma koyi dalili iqtida'u bil imam. In azumin Ramadan ne suka ce na yi niyyar azumin Ramadan 30 daidai ko 30 ba ɗaya, sai mutum ya tunana ta. To duk wannan bid'a ne, ba wanda ya saka wannan. Kawai ƙudurtawa ne. Da sallah ta zo sai ka ƙudurta, da azumi ya zo sai ka ƙudurta, da aikin hajji ya zo sai ka ƙudurta. Waɗannan su ne sharuɗa guda tara na sallah da ya zama wajibi ga kowane musulmi ya kiyaye su domin sallah shi ta samu karɓuwa a wajen Allah. Sharaɗi ɗaya kawai in babu daga cikin wannan to babu sallah. Babban misali da zan baku, za ku iya yarda Annabi yana cewa ai babu sallah ga wanda bai yi alwala ba. Yanzu mutum zai je sallah ba tare da alwala ba, kuma a ce sallah shi ta yi, bai yi alwala ba, bai yi taimama ba, haka kawai je yi sallah haka nan. Duk yanda ya yi sallah nan da kyau ba ta yi ba a wajen Allah. Yan uwa musulmi masu albarka, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala a cikin dukkan sha'anonmu. Mu sani kuma cewa lallai akwai wasu wurare da shari'a ta nuna ba a yin sallah a wuraren wanda ko da ka yi sallah da sharaɗin ta guda tara ka yi ta irin ta manzon Allah, to akwai kuma wuraren da in ka yi sallah waɗannan wuraren Allah bai ansa sallar. Wuri na farko shi ne makabarta. Ba a sallah makabarta. Annabi yana cewa ita ƙasa dukkan ta wurin sallah ne in banda makabarta. Daga malamai wata rayuwa kuma Annabi ke cewa gada ku yi sallah makabarta, kuma gada ku zauna cikin makabarta da sunan hira ko wasa. Daga sallah ba ta inganta makabarta.
haka nan wuri na biyu ba yin sallah wurin wanka bayi ko toilet toilet to ba sallah ire-iren waɗannan wuraren haka nan ba yin sallah hubbari hubbaran da aka gina na wasu waliyai irin hubbaran Sheikh Usman bin Fodi to kaje can wurin kai sallah wurin to ba sallah wurin ko da kai sallah ka bata yi ba haka nan ba yin sallah a garken raƙuma ba a sallah a garken raƙuma amma ana yin sallah a garken awakai da tumakai da shanu amma shi garken raƙuma ba a sallah wurin annabi ya hana sallah a garken raƙuma haka nan ba yin sallah a tsakiyar hanya mutum ya zo tsakiyar hanya yana sallah ana ta gitta mashi saboda gitta maka lokacin da kake sallah yana ɓata ma sallah in dai ba ka san ya sutura ba to don gudun gittawa annabi ya hana sallah tsakiyar hanya haka nan ba a yin sallah gidan da aka hushe shi ma'ana aka kwace wani gida da ƙarfi da yaji aka baka sai ka zauna kuma kana sallah cikin gidan malamai sun ce ba a sallah wannan sannan ba a yin sallah cikin jijji saboda matattarar ƙazanta ne suka ce kuma ba a yin sallah mahauta tamma matattarar ƙazanta ne waɗannan su ne wurare guda takwas da malamai suka hidda cewa ba a sallah waɗannan wuraren sai dai a samu inda shari'a ta da yi masallatai da kuma wurare masu kyau muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunan shi kyawa da sifofin shi masu albarka Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu Allah ka yi mu damuwa Allah ka yi mu talauci Allah ka zo mu arziki daga wajenka Allah ka ƙara mu lafiya marasa lafiyarmu na gida da asibiti Allah ka yaye musu mu kuma da ke da lafiya Allah ya ƙara mu lafiya wannan fitintunu da suka addabi wannan ƙasa da wannan jiha tamu da ƙauyukanmu Allah ka yi mu maganinsu Allah ka yi mu maganin abin da ba mu iya Allah ka yi mu wannan hali da muke ciki wannan ƴan ta'adda da suka dame mu Allah ka yi mu maganinsu Allah ka kawo mu da su Allah da ka ba Najeriya da jihar Zamfara zaman lafiya shekarun da suka wuce to muna roƙon Allah ka ƙara damu da zaman wannan lafiya nan wancan zaman lafiya da ka ba mu can baya mun gode Allah ka ƙara damu da shi Allah ka yi mu wannan yanayi da muke ciki shugabanninmu kuma kai musu jagoranci ka Allah suka hayata daidai subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk